ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومنا نوى غواتر شاشدة غواتر شدة دبو دايا دا قريم قد أربعين دير عشرين دا ترقو دا ثلاثين عشرين دا ترقى واتن بيو واتن شا بيو واتن ديسمبر دبو بيو دا عشرين دا بوكو ودي دي دي دا دبو بي دا عشرين دا بوكو انسا هالخبر شيما منا تكن سورة المائدة لنمو كوانا اكان آية تا بو ما شاونا بوكو zamu tashi a goma kuma to ba gurin bane kenan ina ga sha wani abu ne ka sai da na ga yara ne eh bane da ku hayar ne mun diga mashaki aya ta 13 aka kwana za a tashi ta 14 ayin da muka kai 14 sai kuma 14 farko ya kama aya ta 6 a ta 6 ai mun juya mun gama ba ko kuwa to ina dai aka kwana kawai walladina kafaru za ta shi shine magana to yayi daidai la saba da aiki an gama shabu to amma ka ji da za ta shi amma kamar yadda muka sanar rana yau akwai karatu wanda za yi a gida Alhaji Isa mai je fayi gobe idan Allah ya da alayin dogon bene na rijiya lemo za a gabatar da karatun Qur'ani dalilin aure da ya aurar da Esta insha Allah kuma jibin ma kamar akwai karatu ga wanda yana Allah ya ba iko sai dai a raba kafa akwai karatu a kwa wanda Allah ya ba iko ai ranar litinin ne shi kuma ko litinin din ma kuma an ce akwai shi nan wajen jikai shi to an yi anko sai dai abinda Allah ya kuma to kowanne dai Allah ya sa a yi lafiya kuma a tashi lafiya wanda muka halarta na ranar Laraba kuma mun dawo lafiya an yi karatu lafiya kuma suna godiya suna bangajiya to yau za mu tashi akan wannan aya idan Allah ya yarda aya ta 11 kenan ko ta 10 wallazina kazzabu kenan wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم وإذا هم قوم يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وأنا سوري ما كتبوا يا كابريتي كذا أبيتي لو أكابريتي أبيتي كتبوا يا كابريتي shine ya kafirce wa Allah kuma ya ƙaryata Allah kuma ya ce mai gaskata Allah ba zai yi ba ko a mutu ko a rai shine mai tabbatar kafirci to wannan bayan kafaru kenan in kada mutum ya ƙaryata abu ya ji ne fa walladina kafaru waɗanda suka yi wa Allah tawaye wa kazzabu tare da ƙaryatar da bi ayatina ayoyinmu shi ba Allah in dai magana addini ake in ka ya jefa ka cikin kafirai ko cikin ɗan wuta to amin ka kare ta kuma kaf tun daga bakara Allah ta ka karatu ya ce sai dai Allah ya hutu zuciyarka amma ni in na ƙara ka kare ta ni aikin banza ne wallahi da ma kare ne maka amma aya duk inda zaka ji Allah ya kafirta mutum ya sa shi a wuta to ayoyin Allah ya kare ta ulaika ashabul jahim wannan sune committee na ɗan wuta يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم يا قوة أن نفوك يدفو سنة نعمة لن الله يمكو نعمة شين القرآن كما الله دا أم بقرآن أن تيا إن ديتي أتيا أم وت إن ديتي أوتي بأما ويجورن با والله دا أنجا نعمة domin duk wata kofa ta azalince ka Qur'ani ya kulle ta duk wata kofa ta ai maka adalci Qur'ani ya bude ta duk wata kofa ta ka zama mai hankali Qur'ani ya buda maka duk wata kofa kar ka zama mahaukaci ya kulle maka shi yasa Allah ya kira shi ni'ima ni'matallahi alaikum in hamma qaumun lokacin da wasu mutanen banza suka yi yunkuri an yaqulu ilaikum kadima ta kuwa kafirce sun ce ba su yadda ba kuma sai sun yaƙi tawagan manzon Allah kaji wannan irin bala'i ne wannan kuma har yanzu irin wannan baƙaƙen gauran fa akwai su
bas yadda Allah ya musu doka su dauka ba kuma kai da kace kai da kaji ka gani to kai ma sai mamma ke shi yasa Allah ya ce ana gina maqaumin lokacin da mutanen banza suka yunkuri an yafudu ilaykum aydiyahum za su baje muku karfin da suke da shi ka san haka annaba suke dinga fama wata mai abun masu mulki sai amfani da mulki su ce ba qur'ani ba a kasarsu wata mai abun masu kudin sai amfani da kudi su ce ba qur'ani ba a garinsu wata mai abun da ba kudin ba mulki sai amfani da sauka su ce ba nan ba qur'ani kuma kai in kai ne za ka ai ba a garin ku dai a dama uku kuma Allah ya ce kakka bari kaga matsala ta shigo kuma wallahi ko wadanne wannan wani lokacin ma gara ba masu kudin amma mace zama ba kudin nan ba mulki yana fada da qur'ani yafi kowa wauta akwai matsala akwai matsala dan shi mai kudin harkokinsa suna ja sai ya hakura ba dan Allah ba ya kyale ka to shi wancan ba abin da ke ja kaga kullun kashin hankali zai maka to su irin wannan shi yasa Allah ya ce sun yi yunkuri su baje karfinsu akan ku fakaffa aydiyahum ankum Allah ya kame ba fa wannan hannun Allah ke magana ba ya kame makamai na karfin mulki yake magana gabarin ku Allah ya shiga tsakani kenan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu wattaqullaha dan haka kuma yau ku ji tsoron Allah wa ala llahi falyatawakkalul mu'minuna masu imani suna dogaro ne ga Allah ya za su yi addini za su dogara ta yadda Allah yake me yasa mai suna alkhairi tun dogara daga Allah ne me yasa mai suna sharri tun dogara jarabta ce daga Allah sai ce wala kada kada Allah mithaqa bani israila wala kada kada Allah mithaqa bani israila wa ba'athna minhum ithnai ashara naqiba وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وأزرتموهم وأقربتم الله قربا حسنا لأكبرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل kun jama ai ka zo da makwana kin yi wata idara ba ko Allah ta dakka baya gurin kare mai ta cewa me yake kankara laifin dan adam malai su baka san abin da ke kankara laifi ba kana musulmi inna billahi kuma kullun kai ne a gaban tebur baka ta abin da ke kankara laifi ba tuba ko sai me kuma to ga aya Allah ya kawo mu kan tayo wala kada kaza Allah mi ta kabani Isra'ila tini Allah ya cika yarjejeniya shi Allah in yace auku bi ahadi auku bi ahadiku Allah ya ce ku yi min daidai ummuku daidai ku yi rashin mutunci ummuku rashin mutunci haka ai haka labarin yake ai do kai daidai ka shiga aljanna kai rashin daidai ka shiga ina ka shiga wuta jaza'u sayyi'atin ne sayyi'atin musulmi haka Allah yake kaga da yanzu yace in dai Allah yake ne muku alƙawari za ku zauna lafiya ne muku alƙawari ba za ku yi talauci ba ne muku alƙawari ba za ku shiga ta'addanci ba amma kaza nake so ku yi da kun yi kazan nan to kuma shi ma Allah ya dage hannun kaga duk matsalar Najeriya fa wannan ce duk matsalar Najeriya wannan ce da za mu tsaya inda Allah ya tsaye da mu musulmin wanda ba musulmi ba dama shi ba ganin girman doka Allah yake ba da bangaren musulmin da rayuwar bata zama irin haka ba amma har kullun kar ka manta yaya akai bangaren musulmin da suke sallah mu muka fi kowa shiga bala'i a Najeriya in kitan rai ne bangaren masu sallah ne ka samu garin gaba ɗaya in kaga wanda ba musulmi ba ba ko ne wallahi ba a shirya da Allah ba shi yasa wannan bala'in ya same ni shine kawai zancan su ma guza wannan ka san Allah da yace wa makunna mu'azzibi da ba sai an je lahira ba fa wani ba wa guda na can kudu ba baka taba kai mai tallar ma addini ba a yanzu a kasar nan a yadda ake akwai garin da zaka je kana sallah sai an kalle ka to wai dai wa'azi yaran ka ma ba sa ji ba ka ji nasu wai dai wa'azi sai Allah ya kyale su ba su da aiki da nafu
kai kuma da kake sallah kake Muhammadu Rasulullahi kuma a karanta Qur'ani kuma kace Qur'ani batarwa ne halaka ne ba dole Allah ya haɗa ka da halaka kun da za ka ana karama lafiya ai karatun haka yake mu gyara mana mu ga mutunci wai me wa'azin addinin musulunci ne zai ga dukan Qur'ani ba daidai bane to wai kai ka san ma me addinin kafin Allah ya halicce ka Allah da ya halicce ka yay kowa yay komai yay ce ga littafin sa wai kace bin littafin ba daidai bane har ma kafirci ne wallahi akwai masu cewa kafirci ne kuma wa'azi kaji to kai idan qur'ani ya zama kafirci idan musulunci wanda yay saurare ko ya istighfari shi ne sarbisan Allah mala kaji wani mai fatuwar fa wanda ma ya taurari irin su Allah ramma na wa'azin qur'ani sai yayi istighfari cikin tarbi 70 a to kace kawai rika sauraron kida ma ni ne ta Allah na tuba baya wa'azin da ne da littafin na tuba ba ma ciki ta ba in ba fara ba sannan Allah ya ji maka shi ne ba tambaye mai qur'ani ne zai karbi tuban ko ko wai kai a'a Allah yake mun cika a yardede ne da muka yi wa ƴaƴan Bani Israila kuma kuna so muna so Allah ya cika mana yardede ne ya ta mu dora lafiya to mu dawo mu riƙe abin da Allah ya ce wa ba'athna minhum mithlan ashara naqiban muka ta yadda muka wakilta naqiban wakilai mutum 12 daga cikin su yanzu tabiya musulunci za ta zama babu shugabanci bai yi ba yanzu idan Allah yana so ai wani abu kaji sai ya nace ce kun mun nada da wani da wani sune wakilai a garin amma kila garin an kai 100 kaza re miliyoyi ma to sai aka zabo mutum 12 kace ku ne wakilan al'amuran da za a gudanar kenan tabbiyar da harka addini yana hannunwa to wannan jagoran a Najeriya su waye mutum 12 da muke da su yau wanda in sun magana kowa ya da saboda bala'in kungiya ina jin dai ma ba a samu ba to ya za mu ce da Allah akan wannan ayi ai in muna da hankali a Najeriya dai aka samu gaggan malamai mutum 12 duk wani bangare na musulunci idan suka yi magana yayi ma dadi bai ma dadi ba kai shiru matakan ba aya suka gare ta ba to yau dai ba babu kuma ka san matsalar da Allah ya ce wa qalan lahu Allah ne ya ce inni ma kun ina tare da ku in kun tsaya inda zai da ku ashe a wakilta mutum 12 a ce ku ne gogaggu a Qur'ani da kun ga musulmin Najeriya sun yi tangadi ku taro su ku ce ba haka ba kuma idan da za a yi wannan 12 tawaye a matsayin su na malaman Najeriya idan suka shawartu kuma a saba mai tawayen yanzu masu zage-zagen na a media su zagi ta al'uwarsu su zagi ta al'ubansu su zagi wanda ya kaka da su inda akwai wannan wakilcin malaman waɗanda za su yi magana da murya ɗaya tun ita ma su yi wannan abu to a ƙungiya ɗaya ma ga kunan zagin malaman ku kuke kuma ƙarshen ta ma tsugunawa kai ya karantar da kai sai kuma ka zo ka zagaye to dan ya zage ka kai da ba dan jam'iyyar sa ba ma ai ya kamata kai hakuri ashe wakilci a musulunci in dai musulunci yana tafiya irin wanda Allah ya aiko annabi ne dole ne kawai dole wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtum musallata idan aqamtum musallata idan kuka yi sallah yadda nace wa ataytum zakata kuka bada tukuice cikin ribar da kuka samu na dukiya shikenan wa amantum bi rusuli ko amince da ɗan ake na kada a ce maka annabi ya ce a dawo daga ƙasa a ce nan kuma bai inganta ba ƙarya kake da ba annabin bane zancen annabi ingantacce ne min awwalihi ila akhiri in ka ga ce wannan bai inganta ba to zancen manzo ne daga wani mutumin banza ingantacce ne zancen manzon Allah kana yi dama zai ce aya ce kulinna ma unzirukum bil wahyi kaje da tsamar to a wahayin akwai ingantacce da mara inganta to amma kaga a wancan bayan fagen sahihi laifi garibi murtabin shazi mu'an'an taraddudu munkar kala ka ina ka zan ya duka ina ka zan duka haka ake yin ba kuma ba annabi ne ya tsara ba ba sahabin annabi ba inda Allah yake mutum mutum in mun ce ba mu yadda ba ba annabi ne ya tsara ba ba sahabi ba balle kai mana shigantaka iri na ne wanda yake mashirmaci ya tsara kai yanzu annabi ya zance ka zo ka ce he ka zaba in ga magana ta ba zaba ake ba su masu dakowa ne to masu dakowa nan wanda suka dako sahihin su suka dako na banza kuma
to ya da'ima sai addini wai sai an tsako kuma azo a gano a sama ta ka a gano mai kyau da mara kyau yanzu qur'ani wace aya ce mai kyau wace ce mara kyau to kaga sakon manzon Allah kenan da ka ban nan sabon manzon Allah sai Allah ya ce kaga guda biyu kenan wa amantum bil rusuli na uku na hudu wa azartumuhum kuma ku ba su goyen baya wa aqarrabtumullaha qalban hasana ko baya shi yasa abinda Allah ya sake kirarance yayi alƙawari in yace bawa na ni na mai da shi talaka ka bashi ni zan biya ka Allah bai saba ba yasa ka kira shi rance kuma me yasa yake cewa ku baiwa Allah direct din wannan talakan shine yace nayi doka dan kaza kaza ka je ka ban sadaka ai shikenan kawai wanda ya talauta ne wanda ya talauta kan da yaran ba wanda ya talauta ne ba wanda ya talauta kan shi shine yace ai abu ai kazan baje Hausa yake ba lokacin hadeje cine a wannan sai ce qarban hasana kuma rancen da za ku bayar ba na haramun ba to kun ga ayan nan bayan istighfari sai Allah ya ce da za ku yi wannan din ku ba da rancen inda ya dace a bayar la ukaffiranna ankum sayyi'atukum kaga kai talaka kai ta yawo da tarbi kana astaghfirullah mai kudi kuma ya bada kudi Allah ya ce na bai maka lebo kuma kaga karatu fa ba ta kaza ake lura da wannan din ba ka bada zakkar Allah ya ce na yafe maka wani laifin ai kaga ko gata ya kai gata to kai kuma da Allah ya hana ka kudin da zaka bayar sai dai a baka kai kuma sai kai tar astaghfirullah ka gata ta illa ma sha Allah ba iyaka tunda shi ma mai kudin ba iyaka aka mai ba rabbi jibrili ga ta kai tai Allah ya ce da zaku yi haka la ukaffiranna ankum sayyi'atukum zan ci gaba da kankare muku miyagun ayyukanku anan daga inda aka littafo zuwa nan akwai istighfar kai istighfar kaga sallah zakka tana ciki kan hayanin fahsha'i wal munkari sannan kuma aka zo aka ce me kuma banzan Allah goyen baya kawai ana yafe maka ne sannan aka zo aka ce ku bada zakka cikin abinda Allah yayi muku shi ma ana kankare muku laifi sai Allah ya ce wala udkilannakum zan shigar da ku jannatin tadari min tahtal anhar aljannan nan da koramu suke gudana a ciki amma fa man kafara wanda yake sallar yake zakkar yake amincewa da annabawan to fa ne ba da zalika bayan waccan dokar min kun daga cikin ku fa qabala sawa azabi in ka ganshi ka ga batacce wanda ya bace wa hanya mai kyau فبِمَا نَقَضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ مِنْ بَعْدِ مَوَاضِعِهِ أَمْ مَوَاضِعِهِ وَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ وَلَا تَزَالُ تَطَّلِعُ عَلَى كَائِنَةٍ مِنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاصْفَحْ إن الله يحب المحسنين أكيدر أيرجيني من شيء مو مسلمين من يتزامي زكاة زامي صلاة زامي أذني زامي كران تقرآني بزامي قرية تقرآني با إذن دم كذو مكوار وانا وانا مطالة من ما يهودو دا ما أي كيو حكا نا يهودي نكاج آية فبما نقبهم ميثاقهم دليل وروارا يرجيني يتزكا صابا إنجي يهودي ني yace zan ma kaza kai ma ga abin da za ka yi mun sai ka gama mai nashi kaf yazo ya warware maka ba shine mahaukatan ko ce kidahuman da ba su san musulunci ba idan suka saci kudin sai su kai wa yahudu da su kai musu aliya kuma an ka mutu Haruna shikenan dan ka ma ba yadda zai yanzu wannan a duniya lokacin da nuna labarin na shekarun jiya a duniya sai da na tsaya ni kadai ina tunani a ce mutum daya ya je ya bude account 593 a kasashen waje shugaban banki account a China da America da Ingila account 593 kuma akwai daga ciki wanda ba wanda zai fitar da shi sai shi wani irin bala'i ne shi wannan to yanzu ba ga ba cikin tabbatar ba gashi yanzu an tabbatar ma cajin da ake mai na baya ma dai ya zama wasa yanzu wannan ne matsala
me za ka yi da wannan abin a duniya, wancan tiriliyan kaza, wancan fam kaza, wancan dala kaza, haka ne a ciki, me za ka yi da shi a duniya? Mutum daya, ashe ba da banza ba aka tattare kudaden mu gaba daya aka ba mu da kashi ladan. Wai anya irin wannan mutanen sun yadda akwai Allah kuwa? Kuma ma tambayar me za ka yi da kudin nan, akawun 593. Miliyan ka ji alarma dan kana jan baki wai ba ka da miliyan 100 miliyan 100 ba na dan aike bane Allah ne Allah ya huta kai daga wannan kashi hankali ya kawo ka inda muke to miliyan 100 me yake magana kana zo ka nuna duniya baka san kudi ba to kaga da sun ganka ka diba fa a kasar su doka ne ta taka ko to kai baki dan Najeriya in ka sato sai kawo nan mu aji maka kafiya kuma waye ya kai can aka fito da abin da ka fuga mu mutun da ko ya mutu ba za ka fito ba kage jeje ne ya ce gashi duk san da kake sa abin ka in kana da ka je kai bataka amma kana mutuwa ka gina kasar yanzu wannan kudin da ya ji a can kasar akwai karaman kasar da ba ta da wannan kudin mutun daya kai ba dan Allah ya wa Najeriya wani irin arziki da sai Allah ya sani ba malam ba au wallahi masaran ma ba za mu iya ci ba gaskiya gaskiya muna cikin tashin hankali ta sallah sai abinda Allah ya to wai duk irin gaskiyar shugaban da ya sauka ka duba mutumin kirkiyon ne sauka ran da banzai hausu kuma sauran ya zasu kuma gashi dai ya tafi tsakani da Allah tsakani da Allah akwai mutanen da ba su yarda akwai Allah ba suna tunanin kawai in sun mutu shikenan an ci banza a duniya wanda shine gaskiyar magana yanzu wannan koda an bar shi a sararin kasa yana rayuwa nawa zai ci fa bi ma naqabihim kenan mi ta qabul dalilin in baka san yahuda qur'ani ba ba inda zaka san shi da Allah ya sa kana da ilimin addini ka san yahudi da kadai wannan kudin sai ka gina mana kamfanoni a kasar talakawa su leburanci a samu aiki di yadda aka in ka mutu abin zai dawo hannun yayanka dama yana kasarka to amma duk abin da ake tsoro wai tonin asiri ake tsoro a kasar to na lahira kuma fa shi yasa Allah ya ce la'annahum saboda kwarewa da warware alƙawari muka tsine musu albarka to ka kawo tsinan ne dukiyarka ni na fi so an yi bokon nan a hada da Qur'ani boko ba Qur'ani akwai matsala Qur'ani baki zalla ba fassara akwai matsala Qur'ani da baki da fassara ba aiki akwai matsala ko ne ne ba matsala cikin hukun nan waja'alna qulubahum qasiya sai muka maida zuciyar su wadda ba ta da imani to ka kai umar imani dukiyar ka ina amana wato iya ayan nan baka gane ko ka saki kudin baka yi hakuri ka aje mana zuwa kasan mu ko taran su barka ta yama sai Allah yake yuharrifuna alkalima aikin su su canza magana yadda aka yi ta amma wazihi ga barin bakiran da aka aje ta to wanda ya canza magana Allah ina da ni da shi mun yadda dai ne ga kudi na aje mun za ai kaza za ai kaza in yace eh in yana da hankali na zauna a zan yadda shi sa in boko da yawa fa sun bar wayewa a cikin Qur'ani ka je ka mika wanda bai da alƙawari kudin ka ka mika wanda Allah ya tsine wa albarka kudin ka ka mika wanda yanzu za ku yi magana an zuma ya canza kudin ka ina hankali a cikin wannan labarin wala su hazza mimma zikrubi sun yi fatali da wani rabo wanda mun ambata musu shi da a ce sun bi wannan littafin da labarin ba haka yake ba ka ji Allah ya ƙara mafa ya ce maka wala tazalu ba za ma ka gushe ba ta kilkenan tabbalu ala qa'ilatin minhum kana hango alamun yaudara da cin amana daga gare su to duka wanda ya hada wannan sifofin ka je ka danka mai dukiyarka saboda Allah shin waye ma hukunci kaga wanda ya danka kudin kuma yanzu hakan ta faru ai illa qalilan minhum sai ɗan kaɗan ɗin nan na cikin su wanda dama ne su sawa a minalil kitabi ummatun qa'imatun yataluna sai musulmin ɗan kalila amma in dai ba yahude ba musulmi bane in dai jaffata ba musulmi bane to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fafu anhu su waɗannan ɗan kaɗan ɗin ko sun maka kuskure
to kai musu abuwa wasfa ka kauda kai akan abin da bai kai ya kawo ba idan aka ce ko kuskure akai mai ka dinga fada akai ma ka dinga fada ka dinga huci sai ka zama wawa a cikin al'umma ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah yana son irin waɗannan mutanen kirkin su yi kawaici an tusa musu su nuna ba komai dariya zafi an bata musu su nuna sun yi abuwa sai ce wa min alladhina hayya wa dai bangara wa min alladhina qalu inna nazare akadna mizaqahum فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون ومن الذين قالوا إننا نصارى daga bangaren wanda suka ce mu masu taimakawa addini ne kiristoci kenan akazana mi saka mu su mun ma mun cike mun rike musu yarjejeniyar da muka yi in kun yi kaza za mu yi muku kaza amma inda matsalar take bana su hazan min mazikuri sai suka yi fatali da wannan gagarumin rabo wanda aka ambata musu cewa su daina cewa Isa Allah Maryam Allah fa garaina bainahum aladawa yadda aka tusa adawa kiyayya tsakanin ƴan kungiya aka suma aka tusa tsakanin su to amma wani karatu anan ba cinya ba kafa baya sun hadiye kiyayya take tsakanin ku tsakanin su dama su ba su musulunta ba a duniya Allah ya riba muka asiri sun hadiye ku da kuka ce ku musulunta kun yi kungiya yake hadiwa bala'i har a fili saboda wanda ya gane yaki Allah ya fi mai azaba su ma da basu gane ba ka ce fa agaraina sai muka cusa al'adawa gaba bainahum wal bagaba da tsanan juna ka san tsana ta bukeyya da ka ce wani ka tsane ne to ko alkhairi kai fa sai ya mai da shi sharri amma wanda bai san ka harkar gaban sa yake kawai nashi ne ba zai baka ba akwai bambanci tsana kuma tsanar ta ji inda Allah ba zai janye ta ba in kun kungiyoyi haka kiristoci ma haka ila yaumil qiyamati ranar tsayuwa gaban Allah wa sawfa yunabbi'uhum Allah kuma nan gaban Allah zai labarta musu bima kanu yasna'una duk irin abin da suke aikatawa zaka ya ku ahlul kitabi ya ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an katsir ya haka yake قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يا حبيب الله يا حبيب يا أهل الكتاب شيخ شيخ يغني مليان دري وانا ابو يانزن لا يمغانا تا هذا رب مليان دري كيف مغانا وانا كيف مغانا هذا انا ساكا كنت دابا هكا بكو يا أهل الكتاب yanzu ba sai wani ya ce kun ji ko ya ce zai bada kyautar miliyan 100 Yahuda suna aiko mai bai hude baki da ya kai mutum ni da za su aiko min cikin irin nashi ba zai karba su to bakin bai hude ya kwashe min ya kai in farin ya ce gashi a ba abu ne ina makaucinsa bai bani ba ya kai can nesa daga nesa an kawo ya ahlal kitabi ya kuma su wannan littafin qad ja'akum rasuluna jakadan mu ya zo muku yubayyinu lakum duk da ba bayanin dai yana muku bayani na kasiran abu masu yawa abubuwa masu yawa wadannan iri mimma ko kuntum tukufuna min alkitabi na munaficcin abinda kuke koyewa na wannan littafin yanzu qur'anin ba an lullube shi da wasu dokokin ba in banda Allah ya sa wasu masu karfin halin suna tonowa duk aikin da yace ayi an lullube an ce ba shi za a yi ba ko ka dauka sai wadancan ahlul kitabu waya bu an katir haka ma din Allah ya nemi ku rangwame akan munafici mai yawa qad ja'akum minallahi nurun ga haske nan ya zo muku daga Allah mai waye muku da kai shi yasa muka san qur'ani ba sunan ka dolo wa kitabun kuma ga littafin nan mubinin wanda yake bayani mubinin sufatun minal kitabi wa ma zalika qalal munafiquna la bayana fi kitabillah duk da haka ba kitabun kuma ka ce mubinun mubinun sufatun minal kitab shi bayanin ma shine siffar ma shine taken qur'ani amma ka bude baki ka ce ba bayani
saboda Allah Allah to da wannan abubuwan Qur'ani kuma da wannan abubuwan Allah yake shiryar da mutane to ga kuma ya hadibi Allah ya hadibi Allah man taba ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni wa yahdihim ila siratin mustaqim ya hadibi Allah kajala mini amma yanzu sai aka mai da labirin bai da iyaka to litafi miliyan 5 ina iyaka kuma in ban da batan basira da ya kamata a daina rubuta haka talaucin da muke riya Najeriya ko sai yanzu ba za mu iya ba dalawa zai ga mun sunan guda 30 nan eh daga taban guda 30 sunan kawai nake so kakka karanta sunan ka sai akwai kaza akwai barin fara ma guda uku na'am akwai bulugu na'am akwai idiya na'am akwai risala na'am akwai qurtabi na'am akwai fatahul jawad akwai bukhari akwai muslim to irin sai ke kai ta fada to wani ko aljanna za ka bai ba zai faɗi sunan sa 30 ba amma yana ganin qur'ani halaka ne to sunan ma bai sani ba guda 30 balle sai guda 30 din balle karanta 30 din amma ya gano qur'ani halaka ne a cikin miliyan 5 ba ke magana to miliyan 5 ko kyauta ka ban shi sai dai roki Allah ya canza min gida inda zan dirge su to wace zan kora zalin da ta bayar ciki ko na koru wata daki ne ba zai cinye su ba miliyan 5 wallahi ba za su cinye ba wai in dai ka zo min da litafin sai dai ka tarra min gida ka gina fulotu uku fulotu ɗaya na litattafai yawa ɗaya na qur'ani ɗaya na iyali ka ta bugawa haka to amma ko ka tara musu ina nake da lokacin karatu to wallahi akwai musulmin da yake faɗa da qur'ani bai taɓa ma sanin sunan bulugul marami ba sunan bulugul marami ka san dai hadisan duka ba su dubu biyu ba ko da ɗan wani ko ma ba su kai ba a cikin shi to bai ma san sunan shi ba balle ya tsaya balle ya karanta amma ya gano qur'ani kaka subhanallah to ya hadibi illahu da iya qur'ani Allah ke teta wa manitta ba arwanahu wanda yabi wannan ya datta shi ya kai su ina subulat salami hanyoyi na zama lafiya kar ku sata hanya daya kar ku zina hanya biyu kar ku damfara hanya uku kar ku ci amana hanya hudu kar ku zagi junan ku hanya biyar subulus salam kai ta lissafi ya kai ku hanya ta zama lafiya kar ku kaza in ba ku ba kun zauna lafiya in ku kace sai kun yi kun fita daga hanyar zaman lafiya wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ya fitar da su daga cikin dakikanci ka san shi kaji dhulumat a cikin qur'ani guda 10 guda 9 jahilci ne to sai kaji sayan qur'anin ma kuma kake karanta shi kuma ka gano bata ne to wani irin duhu kake ci wani irin jahilci waye kai wannan jahilci ilan nur zuwa wayewar kai ai ba fitila ba sai in fitila ce sai Allah ya ban mu da rana waye a da qur'ani bi iznihi ba da san zuciyarka ba da izinin sa ga yadda yace ga yadda baya so wa ya'dihim ya saita bayin sa ila siratin hanya nan guda nawa to yanzu Najeriya haikalin safa 10 irin na Maisha Maisha dan Faida Awwal dan Amr dan Tajdidi mai jan baki haka ba za ka yi tantu zabi ban dai fada tashi ba ha ba ji ba kuma hanyar nan Allah yana faɗa qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani subhanallah hadi qur'ani hanyar nan mustaqimin wadda take mai tsari duk wadda ba wannan wallahi ba ta da tsari sai ce laqad kafara alladina laqad kafara alladina qalu inna allaha huwa al-masih ibn maryam قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. ونقرب ترمو تمام بأياك فلان تركوني مسدياني إلى اليهود والله
lokacin da aka gwara kanku dan Amr ya dauko wani ya ce ga abinda Ibn Taymiyya faɗa kan yin dauko namu na shehu to shehu shi ba haka yake ba dogo ya dauko na yan faila na sai ce mu ko ba haka aka ce ba can kuma Aisha ya dauko nazu na yan tajaddidi shi kuma ce dauko nazu na Aisha ce ba haka aka ce ba an kwace musu lokacin Qur'ani kuma karatun da kai adalci haka yake yanzu wani hey sati yana bincike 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 dan ya tozar kawanta amma bai bincike aya daya nan ba saboda shi nan din gane yake yi babu hujjar da zai ka ba tunu kuma ya makance dalla qulfalillahi to Allah ba sa neman hujja ana qulfalillahi alhujjatul baliga wallahi malam ma kirkin to ma wadanda suke wai sun dan samu na sadaka ne tafafan kuma sun dan sai wasu to wani bai da na sadaka bai sai ko dai ba kuma yana nan yana cewa Allah bai biya ba ni na fi so ku daure mu dinga karanta mu muna qur'anin kai kana hadisin sai a hade taka amma ka zo mutum ba hadisi ba fiqhu ba ijma'i ba taraddudu ba qiyasi ba ahwalu ba qur'ani ba kudi to ya zai wannan muqabala kake ji inda ba irin ku katsina ba ku za ku iya da shi ba fiqhu ba hadisi ba taraddudu ba qiyasi ba ahwalu ba qur'ani ba kudi kuma ya zo ake ku muqabala ai magani ji kawai Aisha ye ashar ma ita ashar tun da ya iya to me za ka yi da shi laqad kafara alladhina wallahi an gama mutane ba yo kai ko gwamnati haka tai constitution ne a ce constitution guda 100 ne a Nigeria ka gaya mun kan lauyan da zai iya daukar mai da zai kare wannan ai ba hankali a cikin wannan abu balle na mu ga sunan barkatai yadda ka san tsakuwa a daji hakalin da daban kike shi yasa gaba ɗaya ma wasu malaman baki na allo makaranta qur'ani gaba ɗaya ma sai suka watsa duka matsalar su ne sai suka hada da qur'ani suka watsa suka ki fassara shi shine na aka samu matsala kuma laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwal masihu ibn maryama to wannan ma an ce za ku iya auren su dan ka jawo ta kai kuma ka janya aya ka zama kafiri ka ji wannan aiki fa to yanzu dai auren kafira daidai ne fatima malamai suka ce laqad kafara alladhina qalu suwa ke ta inna allaha huwal masihu almasihu ta'ala haka suke ce subhanallahi almasihu ta'ala kuma an ce ka auro su kai tsakani da Allah ya kamata mu yi wa kanmu adalci a duba karatun nan in Hausawa sun kare na gaban zan mutu a shago irin hannuna mai kafada to inda hali zai zaluba ta wajen kristoci saboda lalura ce anne ya auna anne ya go inna allaha huwal masihu ibn maryam suka ce Allah shine almasihu dan maryama yanzu wanda ya kira mutum Allah bai zama mushriki ba ai mushriki to ni ban ga wanda ma ba za a aura ba ai in dai wannan za a aure shi ba wanda ma za a ci ba wani magana sai ka samu mai sallah ko sai ma auro ta qul fa man yamliku min allahi shay'an wane ne zai mallaki dama a wajen Allah ta wani abu ko zai mallaki alfarma in arada an yi hulikal masiha idan Allah ya nufin ya kashe almasihu Allah wai sai ce Allah karka yi to yanzu ma ina almasihu ma tukunna ya kashe shi kun ce an rarime shi ya kai da kyar an tsanja shi sama yayi sama Allah Allah bai bace ba an rarime shi yayi sama za a dake shi abada Allah ya zaku to Allah hari har ya gudu ai kai daga ji wannan karatun kaza akwai matsala Allah yo ko shugaban kasa kai mai hali abu ne mai sauki shugaban kasa dai wai sai Isa an kai mai hali za a gice sai Allah ya tama da shi ya tafi wajen uba karatun nan ba haka yake ba sai ce wa ummuhu kai hada da Maryam din ba in Allah ya ce zai halaka su kai karo ma yawa wa man fil ardi jami'an hatta kowa da kowa wanda yake duran kasa walillahi mulku samawati wal ardi mallaka sama da kasa na Allah ne babu wani allah sai kwaya daya
إنما الله إله واحد وما بينهما دابن لك زكان سما دكسا يخلق ما يشاء شيك حالتا إلو وديغ داما والله على كل شيء قدير الله شيني ميشكتن إيكو أكام كومي لكومي يتي وقالت اليهود وقالت اليهود والنظاري نحن أبناء الله وحباؤه قل فلما يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير وقالت اليهود موغن إلي والنصارى ذكرت تشيسوكم وصعبوا نحن أبناء الله تكتتموني يا أهل الله to wanda yace shi dan Allah ne ko wanda tace ita yar Allah ce ka san ba iya mazan bane ake magana ba ita ma cewa ta yar Allah ce kuma aka ce ka aure yar Allah ku duba auren kiristocina a hankali ku duba a hankali dan Allah dan annabi mun zo mun wannan aya ya kamata a duba yanzu su waye suka ce su yayan Allah ne kiristoci da wa to yanzu ka aure ta ka aure yar Allah Allah ne tarikin ka ko malaman musulunci ba suka ce aure su Allah ku dan rika yin hakuri dai da Allah mu ma wallahi ayat ce dole ta gode mun fada ko da kun ce a auri kirista ni na san kai sa a uba kana sharifai dai ka je ka nemo aure ce wace ce ka ce a sabon gari ce ungozi ce kike tana zuwa wallahi uban ka ba zai baka to ya zai kare ta wannan fasara kuma idan kaga ya auro kace gashi ya auro ya Allah haka ne mana auren ka ne dai ina ganin ma ka dan Allah ku dan duba ayatan kun fasara lokacin kuna kurba eh tsakani da Allah kuna dan kurba lokacin to su suka ce nahanu wani sa ba auren bai hudiya ne nan ba sun hade ba nahanu abdullahi sun ce mu ne ƴaƴan Allah wa ahibba'u mu ne ƴan gaban goshin ka masoya sai Allah ya ce ba dan ku ƴaƴan banza bane kul ga muku fali mai azibukum min dhunubikum ya akai Allah ke muku azaba saboda mugun laifin ku ƴaƴan banza kenan kai kuma ce ka auro ƴaƴan banza kai ma ka abi kai Allah anya Allah ne maganar na auro irin wannan mutum bal sai Allah ya ce ƙarya kuke ba ƴaƴan Allah bane antum basharun kuma mutane ne mimman kalaka daga cikin wanda shi Allah ya halitta amma duk da wannan tabargaza ya ga zinu liman ya shafu yanzu nan kafin lahira Allah yana yafe wanda ya so a yafe wanda ya kunnan kashi wa yu'azibu man yasha Allah na azabtar da wanda kuma ya so a mai azaba walillahi mulku samawati wal ardi mallaka sama da kasa ba hannun Isa ko Maryam wa ma bainahuma da ma abin da ke tsakanin sama da kasa wallahi al-masir makoma na wajen Allah ya alal kitabi ya alal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an tabulu ma za'ana min bashirin wa la nazir faqad ja'akum bashirun wa nazir والله على كل شيء قدير وي dan Allah malaman nan wala irin kallo take wal Qur'ani kalla ayat nan ya ahlul kitabi ya kuma su littafin da kuka lalace an ba ku kun lalace ko littafin kad ja'akum rasuluna jakadan mu ya zo mana yibayyinu lakum yana muku bayani ala fakaratin min ar-rusuli sai aka ce tsakanin Isa da Annabi Muhammad shekara 500 injuwa ta wani malami mai wa'azi ba iri da bani ba ni na faɗa ba ce inji ubanwa anan kano yake babba ni ko akan wata fatawa ne ma akan Maryam tafi matan duniya ne ko wani wata fatawa ce ne Maryam ba ta haila yace inji ubanwa to ni kaga da ke almajiri ne ban kai shi ba ni dai anan zan ce to wai wane ne yace tsakanin Isa da Muhammad shekara 500 bayan ma min ummatin
وإن من أمتي إلا كلا فيها نذير بابا كان نذير با كيف كان يكاني بابا بلا kadi ja akubra tulu nayi bayyana lakum ala fatara kimira sai to kun san wannan ma da fatara kimi ake ba fatara dai tsiya irin tarjo kudi talauci sai a ce wai lokacin fatarar annabawa kuma fatara tuma da larabci ba wai fatara bace fatara hausa ce hai duk kuna faɗa dakka Allah ya kara muku lafiya fataratun min al-imtihan ko fataratul imtihan lokaci kawai Allah yake ba wai magana fatara kare da kudi ba sai yubayyinu lakum ala fataratin a lokaci min ar-rusul na jerin annabawa da Allah aiko fatara wani bayan wani fataratu lokaci ne daga wannan zuwa wannan an ta kulu me yasa aka jero su ala fataratin a lokaci bayan lokaci an ta kulu dan kar a tsaye da ku gaban Allah ku ce ma ja alamin bashirin zamanin mu ba wani mai gargadi da ba wani mai albishir da muka gani wala nadir ba muka kuma mai nadirin mai gargadin ba to sai Allah ya jero su faqad ja'akum bashirun wa nadir to yanzu gashi mai albishir da aljanna yazo mai gargadi a kiyayu ta yazo fatara lokaci ne sunan shi kenan da larabci wallahu ala kulli shay'in qadir Allah shi da mai cikakken iko akan komai da komai wai a ina ma aka ce wata al'umma ta kade bata san musulunci ba ma ina ma ayyuka ce yi bayyana lakum shine wa yake bayani aka gaukarwa manzon qur'ani saboda haka maganar cewa wata al'umma shekara 100 kaza tsakaninta da an yi zaman jahiliya an yi kai din ne a cikin jahiliyar din eh kai ne a cikin jahiliyar ai tun da Allah ya tashi Adam tun daga naka ake musulunci haka wa yau da muke magana wa kai in banda sokancin kama da ka koma can kasa kasa annabi ma da aka nada shi annabi Allah ya mai da shi annabi ya samu musulmi ko Qur'ani bai magana bane to ala fataratin din can ya kai ba su tsinke ba mun ji shekara 500 tsakanin Isa da Muhammad to musulmin dai ba su tsinke ba sun tadda annabi ai ce bazan ja ba sai ran daga ce babu shi kansa annabi ya tadda musulmi suna annabi na zuwa Allah mai da shi annabi suka rungume suka ce dama mu a hanya ka same mu sai tafiya to kuma ba sa sallah wancan lokacin sai da kuka zo bayan shekara 200 kuka zazzana sannan ake sallah bayan cin annabin suna nan a musuluncin suna sallah wannan karatu ne mai zaman kansa ɗan ba raka'a وإذا قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل بكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين وإذا قال موسى لقومه أن لوكاشن دعنا موسى يشهد جماعة يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم ya ku jama'a ku rika tuna ni'imar da Allah wai kudi gare su ba ma gori ake musu ba saboda ba su da kudin bayani ma ba su iya sosai ba wulakantacce ne ba su da gonaki amana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin fa laula ulqiya alayhi asura ko atawura min zahabin aw ja'a hum alaikatu aw ja'a hum alaikatu muqtarinina fastakaffa qaumahu fa da'u gurin talauci bai kare a nan gurin ba ashe in ka ji ni'imar littafin Allah ko da yake ni'imar ne fa ka dauka a samu wata unguwa guda a ce tana ganin darajar Qur'ani in Qur'ani yace ku tsaya za ku tsaya in ku wuce nan za ku wuce kaga a ce unguwar nan ta yarda da Qur'ani wancan ya yarda wancan ya yarda za ka samu babarawa unguwar ga dai an tabarmi an yi ittifaki a garin ba za ka ce ga barawo a garin ba mashayin ganye ba mai cin taba ba mai shan giya ba mai neman matar wani ba dan damfara ittifakan a garin dai babu shi inga barawo da kila yaje daga gera wanda shine gaskiyar magana to gera ba barawo ne to ai shine ai ba garin da yake rututa kaji ba tunda kai kana zuwa kai tafi a garin
akwai yadda za ta ci magari a inji ma tana gida injin fannin abu dai ke mai injin yana nan baya nan mai kwano uku ba zai zo ya dau kwano shida ba tun tuwa wai yaro in yi a garin fata dauka zai ya kawo waliman yace a kiga ga kudu malan za a kaiwa ina ga mai jan baki nan da ce koma ma yayi gyara halin sa kokari to anan haka yake ba mu tambayi wanda Allah ya bada ba wallahi mutane ni wallahi mutane na san suna kaunar Qur'ani sun hadu da miyagun Yahudu wato Yahuda wanda sun fi su wayo ne amma wallahi duk musulmi yana son Qur'ani matsalar miyagun Yahudawa sun yi rubutun da sun fi su wayo kuma ba za ka fi ba Yahude wayo ba sai ka fasar Qur'ani yanzu wanda ya tafi dukiyar nan kai wa Yahudu akwai kidahu mi irin sa da ya san Yahuda Qur'ani ma shi abu zai yi haka wallahi ba zai yi wannan ba wai zakar Musa ni kaumi ya kaumi kuma ni matalla alaikum in za'ala fikum anbiya lokacin da ya sanya taran annabawa cikin ku waja'alakum mulukan yayi ku masu mulkin mallaka ku ne da sarauta wa ataakum ya ba ku malam yuti adam min al-alamin abinda bai ba wasu daga cikin halittar duniya su ne da mulki wayan ma su ne ku saci kudin ka bar uwarka ka bar ubanka ka bar ƴaƴanka ka je ka mika musu kuma su zo su takure ku kuma su bakurance su sai makami su yi training din yan ta'adda su kashe ku daga baya a ce kuma ga gudunmawar abinci da ruwa ana kawo kamar yadda ake a Falastini haka ne mana an kashe mutum 50,000 an kawo trailer shinkafa daya dala ku ba ku da hankali ne yanzu dai ka duba yadda abin ke tsananta a Falastini nan amma labarin guda ɗaya ne wa ya fara wa ya fara wala ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin wa ya fara shine tambaya ko kai ba za ka zama adali ba da aya ta ce kar ku fara tsokanar ba ma guje ko ba yahudi ko wani irin mutum kar ku fara tsokanar sa da fada wannan aya ce ko ba aya ba idan ka fara kuma ka karya ta ko ba karya ta ba to karshe nasara nan ba lalle bace sai abin da Allah ya saboda an yi mistake shine abin da ba su faɗa an yi mistake a cikin lamarin to amma muna fata Allah ya ce mu kina gari shine kawai abin da muke fata wallahi ya qawmi kullal arda ko arda ba waja'alakum muluka wa ataakum ma lam taqara ya qawmi kullal arda ya qawmi kullal arda la muqaddasata allati kataba Allahu lakum ولا ترتدوا على أدبيركم فتنقلبوا كافرين قالوا يا موسى فشكر هم قالوا من تاشي يتي ياكو ملك للأرض المقدسة التي كتب الله لكم ياكو جماعة الله يقدر أمكو كشكا لنم من تاريكي وان دا الله يقدر شكركم ولا ترتدوا على أدباركم هي جزاء ومرزو كده كجو يبايو juya wanda zai sa fatanka da bukhatiri da ku koma kuna masu asara to yanzu idan suka juya baya za a fice bakon Allah to da Allah ke kake to kana ta juya wa aya baya shike na karshen juya kaga inda aka samu matsala yanzu gashi ittifaqan yau an tashi da matsalar cewa kai din talakan ba inda zaka gudu ma ka buya saboda gargaza al'umma da su a wuri ɗaya ma da aka jefa wani abin ana maganar mutum 50 abin ya bige a wurin sun tafi ba kuma inda za ka fita ka gudu ina riba iyakacin ku nan fa a yi ta musu addu'a kuma kai ma ba yin za ka yi ba shi addini nan a taice yake da Allah ya kaddara su suka tsokane su in Allah ya yarda da yanzu Allah ya ba da nasara akwai ko mun san ma Qur'ani ba daɗi yake maka ba amma kowaye ba daidai ba Qur'ani zai ce gyara nan gobe ya zaka kawai saboda Allah sai mu tashi sai mu kaiwa kazinawa hari a zai yi to amma ba za ku yi nasara ba saboda Allah ya hana ku tsokani kowa kuma duk wanda ka tsokana ka kai shi bango sai Allah ya taimake shi wannan ne ba a so a faɗa ayoyin ƙarshe a rama ƙalu ya Musa ƙalu ya Musa inna biha qauman jabirin wa inna lan nadkhulaha
حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون قالوا يا موسى سكتي كي موسى إن بها قوما قال تو ينزل الله وانا بطابق أنا موسى بني ثم أسير سنية تو قاسة تارد أنب موسى ديدي دي الأمم مسوء إن كانت تنسي على ذا مقا النبي باكو وانا أنب سكي بطابا أنا مومن سكي بطابا تو أنا موسى أنك غير شبك جناتي ما نيت أنب أنت رغني ذا جناتي ko da wanda aka faɗa da wanda ba ta ba an je lahira aka ni daga cikin ajanda ta ma Allah ya min rahama in kaga ina yawo aljanna so nake in ga dukkanin annaba ma da Allah ya aiko ha wanda ba aiko ba tunda a tantan zai mutubi ne to amma fa sai ka ne mu gane shi anan ka san shi annabi ba a zuwa wuta a gano shi to sai kuma kai aiki ka je aljanna to so da ka zaka ga annabi a lahira amma sai kai aiki da Qur'ani zaka ta ya musa annabi in ma ka ganshi a fagen kiyama ana hisabi to raba hanya za ku in dai baka yi aiki ba sai ya tuka ta annabi ya kauman jabari a garin nan fa akwai mutane masu mugun karfi kai ka sani in karfin yaki ne da makamai suna da shi wa inna da aka bari ka ji mukallan labari ya kare nunul ababiya lan nadkhulha abadi haka ma duk ɗaya ne koda bai zo ba har abada ba za mu shiga wannan alƙaryar ba kawai in kaga mun shiga hatta ya kharaju minha sai sun fito daga ciki fa in haka yake ko fa in ya kharaju minha in mun ga suna tururuwa fitowa to in sun fito gidan uban wa kuma da ku gaskiya ne kawai he ku shiga diba ganima waɗannan riddadu ne ko ba riddadu ba har matsala ga annabi sun yi wa annabi ridda sun mai tawaye to jama'a karatun da zai ba mu gaba sai da aka yi wa Musa tawaye daga shi sai Haruna gaba ɗayan wanda suka ce sun musulunta sai da suka dawo suka lalace suka koma ruwa misalin da zaka fi ganewa yadda muke taruwan nan kakkaf a ce amin ya haɗa kayan karatu in ga ba mai jan baki ba su ɗan amar da ni a'a wai misali ne motar an ba ɗaya to yawa to ka ji albarkacin Haruna yawa ya ji albarkacin Haruna to shi wa zai jawo baƙin wa zan jawo farin jarabtar da annabi Musa ya samu kenan kuma kai in ba dan yadda da Allah ba shi ma gwiwarsa ta yi sanyi kuma baka san iya adadin mutanen ba wannan karatu ne a kunshi a gurin nan duk sun fashe gaba ɗaya sun fasa musulunci kuma can dama ga yadda suka yi da mugun irin Fir'auna kuma ga munafukai a ƙasar ta to na tare da shi din ma sun gano ƙarya yake abinda zai faru kenan to balle mu da ba annaba a waye gari nan Juma'a mu gama jan bakin mu gama jan farin a ce to ai Allah ya ce mu ke sun gane duk sun watse kuma watsewar suka yi ba daga watsewar suka yi to mu da ba mu samu irin wannan jarabtar ba mata annabawa a za a ga mutum ga su nan barkatai ana saurare shi Musa ka ji lannar kula ba ta ta kan dubai ne kan dubai na daki ne to ga rajulani nan za mu tsaya ko kuwa za mu karasa aya biyar karasa shafu aya ɗaya ce قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين تو الحمد لله دام قاننا سبو دا غبا ما ناغا اكو حديثي يا كماتا الله نايي سو ما سناي كذا كاكي دنيا idan kan mu bace sai mu rika hadawa ga ayoyin ga hadisan nan kan mu bace to da Qur'ani yana maqulu lil babi ne ai a hankali ne qala rajulani wannan jarumai mazaje guda biyu dawa dawa kenan suka min alladina daga cikin waɗanda ya kafu na an amallahu suke jin tsoron gushewar ni'imar Allah alaihim madkulu alaihim alba suke jin tsoron lalle in Allah ya ce ayi ba ayi ba to din ni'imar da ake ciki za ta gushe shi yasa ni'imar muke gushewa fa a Najeriya haɗa wata aya kuma in dai Allah zai ce ayi a ce ba irin na Allah za a yi ba to ni'ima na gushewa shi yasa na faɗa a garin babba na ce wallahi
ko da taki ko ba taki da mun rike alqur'ani sai Allah ya bamu albarkar noma to takin mai shekara ta nawa takin kuma duniya shekara ta nawa takin ma matsa mutane akai to shi kuma Allah ya ce ruwan zai yi shi da nashi takin to shi yasa anan su da tana jin tsoron gushi wani ima Allah da ya musu fai suka ce ku shiga inda Allah ya ce ku yi din nan fai za da kaltu mugu idan kun shiga wannan guri fa innakum ghalibuna ku za ku yi rijaya Allah ba zai faɗa ba ta wallahi fatawakkalu suka ce kun ga ga Allah za ku dogara in kuntum mu'minina in dai ku din masu imani ne to amsa gaba ba ta da kyau Allah ya kai mu rana ya ce ku ba ka amsa mai kyau ba amsa ai ina ba su ji ba Allah mun gode ma albarkacin wannan littafi kamar da muka faɗa da farko akwai karatu a rijal lemo wanda za a gida alhaji ta kamar dai 5 karatu gobe idan Allah ya da zai aure da yarsa a nan layi dubbe ne wanda Allah ya ba iko a litinin kuma akwai jikan shi akwai kwa sai inda ka dosa Allah ya ba mu iko abinda za a faɗa a wurin karatun ya zama mai amfani kuma a yi lafiya a tashi lafiya kuma matsi wannan hanyar a hidima ta guri daban-daban muna fata Allah ya suke musu gurbin mu kuma da muke yin Allah ka sa mu cikin ladan Allah kar ka sa mu zama mun yi kuma ba mu ci gajiyar abin ba kuma duk wanda zai karatun addini yayi dan ya gane akwai waɗanda Allah ya ce in za ka sauke musu alqur'ani sun yanki tiket din munafici ba za su yarda ba walau anna qur'ana suyirat bihi jibalu aw qadiyar bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta bal lillahi al-amru jami'a saboda haka waɗannan Allah ya musu su tamfi sai dai ka mutu a haka in ka ji sun lallaba to gurin da za su samu kuɗi ne ba gurin da mutane za su gane addini ba Allah mu kuma kai mana taimakon ka tare da littafin ka ƙara rufa mana asiri kofar da ta buɗe Allah ka rufe mana da kanka waɗanda kuma suke ganin littafin nan ba shari'a bane Allah ka raba mu da sharrinsu mu kuma Allah ka ƙara mana ƙarfin alqur'ani yayi mana ya ishe mu ya gamsar da mu ya wadatar da mu kai da bai maka ba bai ishe ka ba to ka je kuma ga kanan ga Allah shike nan dama ce abu karatun ina kuma karatun gobe kuma za ku ƙara kwana ɗaya ba a jogul an ce mai kwana ne wanda zai zo da bargohi ya zo da shi ko السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.